To masu sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku ta cikin shirin rahotanni na musamman daga shafin jaridar Inda Ranka, wanda a wannan mako ne Samir Idris Hotoro nake jagoranta. Ƙarin farashin man fetur da aka yi ya ƙara jawo gunaguni a wajen fasinjoji, yayin da direbobi ke cewa dama can ba wata ribar kirki suke samu ba a jihar Kano. Tun kafin ƙara farashin, a yanzu mazauna jihar Kano kan sayi litar mai kan sama da naira 1,000, amma a yanzu masu ababen hawan sun ce akan samu man fetur ɗin a NNPCL kan naira 1,000 da naira 70, yayin da 'yan kasuwa kan sayar da shi a naira 1,000 da naira 50 zuwa 1,150. A wasu guraren ma suka ce har yakan kai naira 1,250. Kan wannan batun ne jaridar Inda Ranka ta tattauna da wasu jama'ar gari. Abin da yake faruwa, kaga yanzu da dan mutum zai tafi BUK zai biya naira 100 a kai shi gate. To kaga daga gate din BUK ma ka tafi inda zaka je karatu a department ɗinka, shi ma wata tafiya ce, shi ma sai ka biya naira 100. In zaka fito ka biya 100, in zaka da gida ka da naira 100, kaga 400 kenan. To sai ga a lokacin wata 200 ka 300 zaka dan samu, ka dan sai lemo, ka dan sai buns, ka dan rage. To amma yanzu kaga naira 200, aka ma wani sai ya ce ma 250 da ka buga zuwa BUK naira 200 ko 250. Zaka shiga cikin makaranta shi ma naira 200. Ga kayayyakin da ake siyarwa komai ya tashi. Lemo karami fi yanzu fa naira 250, wanda kaga da wannan 250 da 300 ita mutum zai dan ci wani abu a cikin shi. To kuma ka fito makaranta 200, kada ka buga 200 nawa kenan 800. To nawa zaka ci? Fiya wata ma yanzu naira 30 ne. Kaga kenan wannan man yayi affectin mutane gaskiya da yawa. To gaskiya a da dai kuɗin da muke kashewa dai ba sosai ba, saboda a da idan zan zo makaranta kuɗin zuwa da dawowa da kuɗin abinci ina kashe kamar 1,200, wani lokacin ma 1,000 tana isa ta. Wani lokacin ma a 1,200 nan ma har ɗan canji zaka samu 100 ko 150, wanda a yanzu sai ka ƙura maneji sannan 2,000 za ta ishe ka. Ka je ka dawo sannan ka kuɗin abinci. A dai idan tafiya za ka yi da kuɗi dai wanda zai ishe ka, ka je kuɗin zuwa da dawowa ka ci abinci ka ƙoshi, gaskiya sai ka sa tutu shine zai ishe ka. Daga unguwa 3 zuwa makaranta Northwest ko ka buga. Wani direban babbar mota ya bayyana wa jaridar Inda Ranka cewa a baya duk da janye tallafin mai suna samun fasinjoji akai-akai, amma yanzu tsadar mai ta yi kamari. To kamar yadda ka tambaye ni, a matsayina na direba, gaskiya wannan karin farashin man fetur da aka sa ya taba mu sosai, duk da cewa ba wata riba kirki muke samu ba. A da kaga kamar ni bana zuwa tasha in ce sai na tsaya mun lodi sannan zan ɗauki mota, kaga yanzu kamar lodin Kaduna nake yi, to bana tsaya gaskiya sai in zo tasha wai abun nan, kawai iya fasinjojin da na samu akan hanya su nake yi wa. To amma sakamakon wannan tsadan man, fasinjojin sun yi karanci, sannan kuma idan ka faɗi kuɗi ba a iya biya. Kaga a da muna zuwa a 3,000 4,000, amma yanzu idan mutum ba wani kace mai baka 4,000 ko 5,000, 5,000 ma dai shine yanzu abun nan, da yawa jama'a ba sa iya bayarwa gaskiya. To hakan yasa gaskiya ni mafi yawancin lokuta wanda ma in zo tasha idan na cika mota ta sai in kama hanya, in ya so in ta kama ma a can kwana, sannan sai in ƙara yin kwana 2 ko kwana 3 kafin tuka mota. Wannan shine kawai abin da nake. Ya ƙara da cewa a yanzu ba sa samun fasinjoji da ya kamata dalilin tsadar mai, gashi kuma suna da iyali ga kuɗin balance da dai sauransu. Bisa al'ada kuɗin zirga-zirga na ƙaruwa nan take da zarar an ƙara farashin man fetur ɗin. Kuma a wannan karon direbobi ma sun koka kan cewa lamarin ya shafe su sosai. Wannan rahotanni kenan a wannan mako, sai kuma wani makon domin jin mu da sabon wani rahoton. Ni ne Samir Idris Hotoro nake cewa saduwar alkhairi.